Yadda za ka cire ma kowace kalar joni security na Google account. Wannan abin yana faruwa ne sakamakon an yi wa resto ko kuma an mata wafin idan tana da Google account a kanta. Za ga cewa idan ka zo ta nan daidai nan za ga cewa ba za ta wuce wannan wurin ba, kamar nan dai da kake kallo za ga cewa tana sacin in shekara za ta yi haka ba za ta wuce ba. To abinda za ka yi, za ka dawo back, za ka dawo baya dai ka dawo kan asalin fuskarta. Kana dawowa nan sai ka ɗora hannunka daga ƙasa ka ja kai sama, za ga wannan zaɓin ya fito, sai ka taɓa alamar ta setting. Kana taɓa sai ka zo ka nemi wurin da za ga advanced setting. Kana taɓa kan shi za ga wurin reset daga ƙasa sai ka taɓa. Nan ma sai ka taɓa wurin factory reset, nan ma sai ka taɓa kamar za ka mata resto. Kana haka za ga wayar ta kashe kanta, sai ka ɗan jira ta ko kafin ta kawo ma fuskar ta gaba. Kamar yadda kake kallo za ga cewa wayar ta kashe kanta amma kuma ta sake kunna kanta. To ta nan za ka ɗan yi haƙuri ka jira ta ko kafin ta kawo ma asalin fuskar ta. Domin wannan abun yana iya ɗaukan kusan minti 3 ko kuma minti 4. Kar ka ga kayan wayar ka wannan abun ta daɗe ka ga cewa kamar wayar ta riga ta samu wata matsala, a'a lafiya kalau take. Abun yana ɗaukan lokaci ne mai tsayi ko kafin ta kawo ma asalin fuskar ta gaba. Kawai za ka ɗan yi haƙuri da ita dai ko kafin ta kawo ma. Kar ka manta idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani kasan wannan bidiyon ta subscribe da alamar jan rubutu, sai ka taba ta, sannan sai ka taba alamar ƙararrawa domin samun dukkanin sabon bidiyon da zan dora nan gaba. Sannan sai ka danna mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Za ka ɗan haƙuri dai ka jira ta har ta kama fuskar ta gaba. Tell that you shine with the way that you vibe. No, you're not from the block with the way that you rock. OMG, what I'm thinking, I don't know what she thinking. Getting hot and we thirsty, getting late and I'm thirsty. Kamar yadda ka ji na ce ma za ka yi haƙuri ka jira ta ko kafin ta kawo ma fuskarta, domin abin yana ɗan ɗaukar lokaci ko kafin ta kawo ma asalin fuskarta. Ta nan za ga cewa ta riga da ta haɗa ta kawo asalin fuskarta. To daga nan za ka tattaɓa, za ga cewa ta riga ta wuce wannan wurin. Nan sai ka taɓa skip, daga nan ma sai ka taɓa alamar skip. Nan za ka taɓa skip kamar yadda kake kallo. Bayan ka taba sai ka taba wannan alamar ta skip anyway, sai ka taba next, nan ma sai ka taba next, nan skip, nan more sai ka zo ka taba next. Kana taba sai ka dan ja kai sama, zaga wannan alama nan ta okay sai ka taba. Kana taba zaga cewa wayar taka ta riga ta fita daga cikin wannan alamar ta Google account. Idan zaka zo ka nemi setting zaga cewa lalle wannan wayar ita ce Joni M5. To kowace kalar waya za ka iya kai mata wannan abun inda Joni ce. Kowace kalar wayar Joni za ta iya amfani da wannan abun. Kamar yadda kake kallo ga wayar nan Joni M5. To sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kada a manta da yi mana like da subscribe da sharing. Na gode.